baka so wannan abin ya faru a panel ɗinka, to kar ka sake ka yarda a ɗaura maka selective ga abin da ya kamata a sa maka. Yawancin masu hada sola idan suka zo suna cire wannan abin sai su yi amfani da selective wurin hadawa. Ni da kai kuma mun san cewa selective yana saurin narkewa idan ya ji tsananin zafin rana, daga nan kuma me zai faru? Gashi nan. Shi kuwa MC4 yana rike wayoyi gam ta inda ba za su cire ba, ko ruwa ko iska ba zai sa ya cire ba. Yawanci idan an zo hada solar, ana zuwa idan za a hada parallel connection, to nan da nan idan suka ga cewa ba za su shiga cikin juna ba, sai a yi amfani da plier a yanke wannan MC4 ɗin. Idan kuma aka yanke yana kawo babban matsala saboda ba a yankewa. Ga yanda ya kamata ka yi. Wannan shine ake ce ma two-way connectors. Yawanci mutane da suke hada solar ba su san da wannan ba, kuma ba sa amfani da wannan abin. A maimakon ka siya two-way connector ka hada haka, sai kawai ka yanke MC4 ɗin nan sai ka ɗaura shi da selective, wannan kuma yana kawo matsala. Yanda yake kenan. Daga nan panel har zuwa inverter, controller, battery, dukkaninsu duk inda aka ga wurin yankewan waya, to a yi amfani da MC4 wurin jonawa. Yanzu ka je wurin panel ɗinka ka duba selective aka sa ma ko MC4. Idan selective ne, to ka yi maza ka kira waɗanda suka zo suka hada ma. Ku ci gaba da bin mu domin samun ilimi akan abin da ya danganci solar gaba ɗaya.